Assalamu alaikum malam. Malam. Wa alaikum salam. Sanu barka ne. Da wa shanu ya to ni da kuta malam. Wa sanu da zuwa. Aradu Allah mun yi garin nan mun ya wuki na ja mun tambaya wane ne babban malami a bai ashe mana babu wani babban malami gaba daya garin nan shekai. Kwarai ko wannan haka yake. Gaskiya ba muna so mu shiga kai da gaske din ne fa kai babban malami ne. To aradu Allah malam in baka tabbata mana da shi kai babban malami ne ba. To ga ja'i nan wallahi da shandan shi dai shin ne mara kai. Yaro man kaza. Yaro musun tayi su ya taka. Subhanallah. Dawo. Dauki shandan ka. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. To malam da mun gaskiya abin da ya kawo mu tambaya ne nake da shi. Ina jin ka. Tambaya na kuma shine wai an shirya ran gobe kiyama in an gama yin bincike akwai wanda zai tafi wuta akwai wanda zai tafi aljanna ko? Wannan haka yake. To malam wai an shirya shi wuta da shi da aljanna an shirya aljanna akwai sanyi wuta kuma akwai zafi. Kwarai kuwa. To malam aradu Allah ni da ba zan shiga aljanna ba wuta zan shiga. To me yasa? Abin da ya sha yi wuta saboda an ce shi akwai zafi to ina so in yi in sha dumi ni ba zan shiga aljanna ba saboda shanyi yayi yawa. Asha kai ka san abin da ake nufi da wuta kuwa da aljanna? Ita wuta fa an yi ta ne fa saboda kafirai fa wanda suka kankare ma ubangiji, ita kuma aljanna an yi ta ne saboda ni'ima wanda masu sallah wanda in sun je can su huta a can. To a ranar Allah ni dai malam daga yi har kai ba ruwa na ba za mu shiga aljanna ba. Ina a dan fillo. Dan kulle ina faɗa maka wutan ne kai kadai ina. What?